a ranar arfa ko anan kake baka je aikin haji ba ka tabbata in dai yamma ta yi ranar arfa in ba za ka iya rufe shagonka ba to ko a cikin shagon ka dukufa wallahi ka dukufa ka ci gaba da addu'a rana ce kwaya ɗaya a shekara baka san za ta zagayo ko ba za ta zagayo ta same ka ba saboda haka ranar arfa tana da muhimmanci shedan yana hasada ga bani adam ranar arfa yana hasada ga musulmai kai shedan fita yake ya bar duniya ya tafi can karshe saboda Allah subhanahu wataala ba a taba yin ranar da yake yanta mutane daga wuta zuwa aljanna irin ranar arfa ba idan alhazai suka tsaya a filin arfa Allah subhanahu wataala zai ce wa mala'iku unzuru ila ibadi ku dubi zuwa ga bayina a tauni shurtan gubran ga sunan sun zo mun ga kura ga gajiya kuma kudin su suka kashe da wanda duk suka zo ta kowace irin hanya ga jikin su ga sunan cikin wani yanayi ma za ya tulubuna minni me suke so a guri na sai malaiku su ce ya Allah rahamarka da